Assalamu alaikum warahmatullahi al'umman duniya baki daya. Sunana ne Jidda Muhammad Kwantagora wadda kuka fi sani da matan barista Kamaluddin a cikin shirin kwana 90 ne Arewa 24. Muna gabatar muku da sabon sinadari ta fulawa mai inganci, Foster Baker Improver Sachet. Sinadarin fulawa mai inganci. Duk abin da zaka hada da shi ka nemi Foster Baker saboda ka huta. Hoda ce mai inganci. Ina mutanen Najeriya, Mali, Kamaru, Chadi da kuma kewayenta, kai har ma da mutanen Nijar ba a baya ba. Nisa ta zo kusa domin kuwa ga ƙarshen matsalar fulawa ta zo. Ina kira da masu biredi, masu fulawa, ku garzayo, ku nemi Foster Baker saboda hoda ce mai inganci. Idan za ka yi amfani da Foster Baker Improver a cikin fulawanka, za ka yi amfani da sachet 2 tak a cikin buhu ɗaya. Kuma zai sa biredin ka yayi danƙo yayi laushi sannan kuma ya ƙara mishi auki. Kai wani abu sai Foster Baker Improver Sachet. Muna tare da Foster Baker Special Order. Yana ɗauke da enzymes na fulawa domin hana fulawa lalacewa. Foster Baker Special Order yana tare da septina domin biredin ka ya ƙara danƙo da kuma daɗi ga ƙamshi. Ka ji ƙarshen matsalar fulawa. Kada ku manta, hukumar lafiya ta ba da gudunmawa 100% sannan kuma ta amince domin a yi amfani da wannan. Za ku iya samun shi ga dukkanin kasuwanni da ke faɗin Afirka ko a kasuwar Singa a jihar Kano. A dukkanin dilolin masu sai da kayan biredi kasance da Foster Baker Sachet. Meya Faru, ni ma ban sani ba. Me haka? Ki tashi dan Allah. Baby. Ki daga fita in da tuni a kinci. Sadiya. Ina maganar da kike cewa za mu kwana. Haba baby. Dan Allah umma sai. Ki farka. Dan Allah ya zo ya ki tashi. Haba. Bana sai da masa. Gashi nan zai kawo. Sai yi bacci ko so da ta baby ba dai kin mutu ba. Dan Allah dan Annabi Sadiya ki tashi. Kar ki sani a cikin masifa. Sadiya idan kika mutu yanzu kin jefa ni a cikin masifa. Ya zan yi da kaina? Sadiya!
Sadiya! Dan Allah Sadiya ki tashi. Dan Allah karki mun haka Sadiya. Kake sani a masifa Sadiya. Sadiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa ce take bibiya ni? Shi sa Bahaushe ya ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi za ta iya sauke shi a tashar wulaƙanci. Ina sanin zamana na zo na faɗa cikin masifa. Allah ka cire daga cikin wannan masifa. Allah ka rufa min wannan asirin saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rufa min wannan asirin. Allah na roƙe ka. Allah ka rufa min wannan asirin kan duniya ta gani. Yawwa baba ina sauran ka. Wato wani abu ne ya buge mana hankali. Akwai ƴata tana gidan mijinta lafiya sai wasu fitanni yara suka zo, ba zuwa su bane ma bacin ran, sai suka zo da wata magana bacin kuma muna ta neman mu kashe wuta wacce rigima ta taso tsakaninta da sabon mijinta. Suna zaman lafiya sun fara ɗaukar rigima, wannan rigima ya zo wannan ya zo ya ji kullum a bacin rai, sai mu kashe magana. Ran da muka zauna muka haɗu muka taru gaba ɗaya mu kashe magana, muna kashe magana sai ga wani hatsi ban sun zo. Suna zuwa mana suka ce ai a ba sai ta shiga ɗaki, tun zo da wurin yata lalle a ba da ɗa. Muka ce wani ɗa, mu ba ta zo da ɗa ba. Muka yi dai rigima dai Allah da ya kashe wannan rigima. Ba ko kashe waye ba, koren su aka yi. Bayan an kore sun fita, wallahi ba gida suka je. Sai suka je gidan ita wannan ittawa, gidan mijinta, suka ce sai ta shiga ɗaki ta fito masa jinjiri. Ba ta haihuwa ba. Wai tsohon mijinta, wai tsohon saurayinta shine ya aiko su. To matsalar ya ci karkari. Saboda haka ko mun so mu kashe magana ba zai yiwu ba, sai mun haɗa da ku. Sai a kashe magana. To shi ne na zo da shi da maka ka ji abin da kake ba. Gaskiya ne baba, wannan abin da ka faɗa dan ha gwamnati ɗauke mu take biyan mu kuɗi don wannan abu. Alhamdulillah. Matsalolin al'umma dama shi muke fuskanta, shi muke saurara. Alhamdulillah madalla. Yawa wato abin ya ba mu al'ajabi. Duk na ji bayananka baba. To yanzu yaran da suke zuwa gidan naku a ina za mu same su? Wai to ai ba mu san inda suke ba. Yaran ba san inda suke ba. Su ba wani waya suka bugo mana ba, balle mu ci mun dauki namba mun rike. Ba su buga namba ba su buga waya ba. Su da kansu ke zuwa saboda ƙarfin hali. Saboda haka da namban da wai inda suke wallahi ban sani ba. Wato ya fahimta na baba, abu ne guda uku sai an yi shi. Na farko dai ko a samo mana ainihin inda suke zama. Gaskiya ne. Ka fahimta? Na ɗaya kenan. Na biyu ko a samu mana hotunan su. Na uku ko a samu mana namban wayan da za mu same su. Sannan na hudu a samo mana bayanan a wani area suke zaune. Saboda a nan ne kaga za mu sa jami'an mu su je su taho mana da su insha Allah. Amma ai wai to za mu je mu jarraba mu gani. In Allah ya samu sabo da wuri to za mu zo zan dawo. Insha Allah. In Allah da zan dawo. Kaga fitinin yara
Shedani? Ummi, a kowane lokaci canjawa takardar nan guri ake, kuma sai an fuskanci inda na fi yin mu'amala gurin ake zuwa a ajiye shi. Wannan abu yana matukar bani mamaki da daure min kai. Kamar yadda na saba faɗa miki koyaushe, duk lokacin da za a ɗauki takardar nan a canja mata wuri, kar ki saki hannunki ya taɓa ta, bari har ma ki buɗe ta ki ga miya a ciki. San ba zan yi gangancin buɗewa ba, don abin da nake zargi muddin idan na buɗe zai iya zama gaskiya. Haka ne, Allah sarki Labila, gaskiya kina matuƙar bani tausayi, saboda kina cikin jarrabawar da kowa ka bawa labari sai ya tausaya miki. Haka ne Ummi, haka Allah yake lamarin shi. Idan ya so ya jarabce ka, idan ya so kuma ya kyale ka. Lallai na game da jarabawa mai matukar rudani. A koda yaushe ina ƙara godewa Allah da ya jarabce ni, da ya bani ikon cinyewa. Amma Labila, ni sai nake ganin kamar raba aurenki da Suleiman zai fi miki sauki akan wannan jarabawar da kike ciki ta tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ummi, san bana bukatan a raba aure na da Suleiman, saboda ina matukar son shi a cikin zuciyata. Burina mu da shi mai rayuwa mai dorewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila, kin ku san me kike faɗa? Kina cikin hayyacinki? Haba Nabila, kina cikin irin wannan mawuyacin halin amma kike tunanin ƙara yin rayuwa da shi har abada? Kwarai ko Ummi, ina cikin hayyacina. Suleiman ya min abin da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwa. Duk wannan abin zai wuce da yardan Allah. Ina ji a jikina za mu dawo za mu yi rayuwa da shi cikin farin ciki da jin daɗi. To shi kenan Nabila, na daɗe ban ga mace mai juriya da haƙuri kamar ki ba. To, Allah Ubangiji ya sa abin da kike faɗa ya tabbata. Allah kuma ya shiga lamarin mu. Ina yin iya ƙoƙari na Ummi, amma in Allah ya yarda zan ƙara akan wanda nake. To shi kenan Nabila, Allah dai ya shiga lamarin mu. Amma abin da zan ƙara tuna miki anan shi ne, ki ci gaba da yin wannan lazumin da muke yi, saboda ni ma na yi kuma na ga buɗe. Insha Allah ke ma Allah zai shiga lamarin. Amin. Ina matukar godiya. Na gode miki, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Shi ya hali ba fuska yake ba, na shaida jini ba zai kaura kishi ba. Sannu Abdul, Suleiman. Lafiya na ganka a cikin tashin hankali. Ina zaka ce haka cikin sauri? Gaskiya dai lafiya ba lafiya ba. Wato tun jiya nake kiran lambarka amma na ji ta switch off. Shi yasa na ce idan na gama abin da nake yau zan zo kafa da kafa na zo na same ka. Sai kuma gashi mun haɗu da kai a hanya. Lallai dan Allah ka yi hakuri. Tabbas an yi haka. Jiya da yake ayyuka sun mun yawa a office ban samu na zauna ba. Na je nan kuma ka san ni ba na son yawo da power bank. Shi sa wayata ta dauke ba da caji. Dan Allah ka yi hakuri. Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Lafiya dai ba lauma. Wato a jiya ne muka haɗu da wata mata da ta tsaye da ni. Take gaya min cewa za ta gaya min wani sako. Lalle na je na samu abokina Suleiman na gaya min, saboda ta tabbatar da cewa idan ta gaya min zan zo na gaya min. Abin da ya bani mamaki, gaya min te take cewa lalle na gaya ma kar ka sake Nabila, saboda ta gaya min cewa zuciyarka tana wasu ka sake ta ko ka sake ta. Abin nan ya bani mamaki. Kawai dai abin da ta gaya min ƙarshe ta ce min sunanta Fatima baiwa Allah. Abin ya ɗaga min matuƙar hankali na ya tashi. Fatima baiwa Allah. Haka ta faɗa. To ai in dai haka ne abokina, na taɓa haɗuwa da wannan mata. Lokacin da na haɗu da ita, kalmar ta ƙarshe da ta gaya min ce mun tai sunanta Fatima baiwa Allah. Sannan abin da ya girgiza mun kai ya sa ni a cikin ɗimuwa, wani sirrika na da duk duniya ba wanda na taɓa gayawa ta dinga zayyana mu
wannan abin ya girgiza ni sosai da ita. Wannan yasa nake tunanin wannan matar gaskiya ba bai adam bace, sai dai in aljana ce. Gaskiya ne. To amma ba wannan ba ma, da take cewa da ka bani sako kan na saki Nabila. Duk abin nan da yake faruwa, Nabila ce mai gaddama tsiya. Dan da ba ta gaddama ba, ta furta abin da yake faruwa, da tuni wannan kasuwar ta watse, an ci ta watse, kowa ya kare, ta kama gabanta na kama gaba. Kaga abokina, kakkai saurin yanke hukunci. Tunda maganan nan tana police station kuma bincike ake, ka bari a gama bincike. Idan aka gama duk hukuncin da zaka dauka sai ka dauka. Amma kar ka ce zaka dauki hukunci da ba a gama bincike. Abokina, kullum kalmar da kuke gaya min guda ɗaya, kuke danne. Amma kakka ce zaka dauki hukunci cikin fushi. In yi haƙuri da yarinyar nan, ba ku je da zuciyata take rawa. Kaga aboki, kullum na furta zan abu sai ku danne ni. Ba ku san irin yadda nake ji ba. Ba na cikin hayyaci. Ta rabu da ta huta da Allah. Abokina kai haƙuri. Kada ka yanke hukunci a cikin fushi. Ko Allah da ya ce ai saki baya so, sai dai ya zama dole. Amma kai haƙuri. Allah yana cewa innallaha ma'as-sabir. Kai haƙuri abokina. Ka ban magana. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Wallahi na tsane Nabila. Kai haƙuri. Ba na san magana ta kai haƙuri. Fita mu zan yanzu tsaya. Ina za ka yanzu? Gaya min. Wallahi yanzu ban san ina za. Saboda duk sanda aka furta min maganar wannan, sai in ji kaina yana ju. Hankali na tashi. Dan Allah ku kyale ni. Rabu da kaya. Ka bar magana. Zo mu. Yanzu dai abin da 'yan sanda suke nema shine namban koda guda ɗaya na yara guda ɗaya. To ai ne a yanzu ma an tashi ni tsaye. A ba mana. Kamar ya an tashi ka tsaye. To ina zan je samu nan. Ina zan je same su. Har in samu namban wuta daga ciki. Hai. Allah zai bayyana. Kuma ni tunanin da na ka gane ina ganin kamar lambar su ba za ta yi wahala ba. Kamar ya za ka ce ba. Muna nan za ka ga wata daga cikin su ta shigo tunda ba cikakken kunya ce da su ba. Alaikum assalam. Amma alaikum assalam. Ke. Aukin da kuka Sani da zuwa. Kuma yanzu kike tafe aka sa dai lafiya. Ba lafiya ba lafiya ba. Na ce me kuma aka yi me kuma ya faru kuma. Babu komai umma. Kawai dai na gaji da zaman gidan ne. Babu dare babu rana. Ba na samun sukuni. Ba na samun farin ciki. Shi yasa na ce bara na zo na sanar da ku halin da nake ciki. Baba dan Allah ka taimaka ka raba aure na da Sulaiman. Ko na samu kwanciyar hankali da farin ciki. Haba ta Allah. Kin da Allah ki. Bala. Tun da kai halin da bidiyon ta ce a raba aure da Sulaiman. Gaskiya kora ta kai bango. Ba a kuran bane. A yi bincike a kai. To tsana ba. Ke. Shin da zaki taho nan da akwai Salihu mijinki shi kika tambaya zaki zo unguwa ya ce ki je ki zo nan gida? Ba da yawunsa ba. Baya nan ma na fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kinga. Ki sauri da gaggawa ki koma. Zaki miji. Fito wanda kika yi daga gida daga wurinsa zuwa nan. Allah kaɗai san abin da kika yi. Zaki zama wani musiba. Shikenan zan koma baba insha Allah zan rungumi jarabawan da Allah ya daura mu. Jarabawan ubangiji ne ya bayar. Ya ce ki je ki yi yayi koya muku ki je ki yi ki gani in kin cinye jarabawa ki ga abin da Allah zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki maza daga jannan ki tashi koma can ki nemi gafara gurin mijinki. Ki kuma zauna ki alwala ki dinga istighfari. Baba dan Allah ka hakuri ka yafe mu. Haba don Allah magana ya wuce amma sai kin je kin yi abin da sai da ciki. Bar ku lafiya. Ha! Haka
kawai ki kama hanyar ki taho. Kuma kowa haƙuri yake a gidan mijinsa. In dai ba za ka ce ba za ka haƙura ba sai dai ba za ka yi zaman auren ba. Ke da haƙuri kike yi? Eh mana. Wani abin da kake min nake ina tona a yi magana? Haka ne. Haka ne. To. Meya Faru. Meya Faru. Allah ka mana maganin wannan tsadar kayan miya. Ko tsadar komai ma. Mutane sun koma cin kowane gida fara da mai da yaji. Addu'a kawai za a yi ta yi ba a ta surutu ba. Allah ka mana magani. Ki dai wannan kayan miya. Damuna ce fa ba rani ba. Amma da yanda yake zabga tsada. Kuma mu muke yi. Sannan ku da zuwa. Sannan da zuwa. Baban gida? Ina yi ne. Lafiya lau. Ina gajiya. Masha Allah. San yawa. Na zo kan maganar kursun ne baba. Me ya faru baban gida? Wala baba tunda ta tafi gidan bikin nan muka yi waya da ita so daya. Ta ce ga motar su ta cika za su tafi. To ban ƙara jin ta a waya ba. To shine nake ta tunanin ko lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yanzu? Wallahi baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sa dai lafiya. Shikenan. Ai ba zauna za mu zuba ido ba, kamata yayi za mu kirawo Kaduna dan mu san a halin da take ciki. Gaskiya ne wannan. Ya kamata a buga amma bari Husna ta zo. Sai ta kirawo su. Sai mu je idan ta je can din. Hakan za a yi. To, subhanallah. Kai? Aminu alaikum salam. Na Husna. Kin dawo? Dama ke muke jira. Husna, da sauri ki waya ki kira antan kira ta Kaduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza ki hakan. Buga. Ki tambaye ta suna tare da kursun, ta je can ko bata je ba. Allah ya sa lafiya. Sauri zaki ki gaggauta. Kira ta. Assalamu alaikum. Anta Rabi. Aminu alaikis salam. Husna ya gidan? Alhamdulillah ya taro. Taro alhamdulillah. Yawa Anta Rabi, daman ina so mai magana da Kulsum ne, kuma na buga wayan ta ban samu ba. Kulsum kuma? Ai Kulsum bata zo ba. Ba ma da ita aka yi bikin nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai da na dauka dama ce bata samu ba. Na yi ta kiran wayanta amma bai shiga ba. Amma lafiya kuwa Husna? Ba lafiya ba Anta Rabi. Mijinta ne yake ta bubbuga wayanta bai samu ba, kuma sun yi sallama akan ta tafi Kaduna. To ya shiga tashin hankali shine yazo gidan yake ta magana akan bai same ta a wayan ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah dai ya sa lafiya. Allah ya sa ba haɗari suka yi ba. Amin. Mu ma dai nan tunanin da muke yi kenan. Shikenan. Yanzu zan sa a fara ciki ta mana ita. Ko motar da suka hau ne ta samu hatsari. Husna. Me ya faru tana can? Mama, Anta Kulsum bata je Kaduna ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billah. To baba ban ga ta zama ba. Zuwa zan je in duba motar da ta shiga a ranar. Domin a duba rekod din motar da ta hau. Gaskiya ne. Daɗin hawan mota a tasha kenan. In hadari suka yi za a sanar da mutum baba. Gaskiya ne baban gida. Ni ma ba zama zan yi ba. Ni ma yanzu zan fita in je in ba da cikiya. Wa inna ilaihi raji'un. Allah wa inna ilaihi raji'un. Allah
Allah ka bayyana wannan baiwa taka. Allah ka sa bata faɗa hannu da ba mai kyau ba. Wannan hali da muke ciki a ƙasa Allah ka sa mu shiga cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bayyana an tuko su. Kwarai kuwa. Ke saurara ki ci, ba zan lamunci ki dinga min yawon dangi a cikin gidana. Gantali kuma. Hassan da zan fita a gidan nan, kin gaya mun zaki fita zaki je wani guri? Sai dawowa kawai ne na samu baki a gidan. Yayin Sulaiman, wallahi ba daga gantali nake ba. Kuma naga idan kana nan ma, ko na so na nemi izininka, ba za ka saurare ni ba. Yanzu ma daga gida nake. Daga can kuma wallahi ban je ko ina ba. Dakata da Allah. Kai ki raina mun hankali. Ni za ki raina wa hankali? Ki sa idan ki a cikin idona. Ban yi kalan mazan da za ki raina wa hankali. Abin da yasa ke ga na jinkirta. Dan dai kawai ana danne ni ana cewa na yi haƙuri a gama bincike. Amma dab nake da na yadda ƙwallon mangoro na huta da huta. Haba ya Sulaiman. Ya kamata a ce a rayuwa ka zama mai yin uzuri. Ya kamata a ce kuma kana yi min adalci wajen furta magana. Wallahi duk abin da mutane suke nufi a kaina da kuma abin da kake nufi kai ma a kaina ba haka bane. Kai haƙuri, na fita ba tare da izinin ka ba. Kai yafe mini. In Allah ya yarda ba zan kuma saka kafana na fita ba tare da izinin ka ba. Ke Nabila, kada ki ci gaba da raina min hankali. Lokaci kaɗan nake jira. Ne abin da ya dace. Da an magana sai ki dinga raina mutane hankali. Kina simisimi da ido, kina zubar da kwalla ta banza ta munafurci. Kafara cikin dalla. Meya Faru, Meya Faru. Allah kai ne Allah. Allah kaga halin da nake ciki. Allah ban aikata abin da ake nufi da ni ba. Allah idan na aikata wannan abu. Allah karka kawo min mafita. Karka bani dauki. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah idan kuma ba aikata ba. Allah ka kawo min ɗauki da gaggawa. Dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Meya Faru, Meya Faru, Meya Faru. Ya ake ciki dakta? Wannan baiwar Allah ta riga da ta rasu. Ta rasu? Ta mutu. Manaja haka. Allah ka dai gani wallahi ban san ya aka yi. Amma dai ka san me ɗakin ko? To wallahi ba zan sani ba. Abu ne hotel ne wannan ya shigo wannan ya fita. Record ne kadai zai iya tabbatar da wannan ya kama. Okay, akwai record din duka wanda suka kama. Duk wanda ya shigo gidan nan muna da record ɗinsa. Daga kamar daga waje kamar na samu labarin ko kun dan bi shi koya dama. An yi wannan kokarin ma'aikatan mu sun yi kokari su kama shi amma Allah bai sa ba ya zille ya tafi. Manaja mutum ne suka shigo nan dakin? Akwai dai shi ne kula da masu kula da share-share da goge-goge sai kuma masu kawo abinci haka. It's okay. Officer,
da Allah mun jotin din duka duk wani SD da kika gani nan duka ki bi komai kankantar shi na buƙatar record da Allah ne za duba. Yawa wannan hanki na rubuta. Manaja ina ita wayan wannan din. Ga dai cana amma ba mu ga wayar ba gaskiya. Amma ce tana da jaririya, tana ina ne jariri? Jariri tana tare da ma'aikatan mu. Tana da kula da ita. Okay, it's okay. Yayi kyau. Officer, sa na sa kyamara da Allah duka ka dauka hoton wurin nan mun ga. Okay, sa. Kage da sa. Ga wata hula can bayan ka. Yeah, exactly. Rubuta wannan hula. Okay. Ki rubuta ko? Good, ya kyau. Manaja ya kamata za mu je office da kai yanzu? Kai din. Za mu je police station. Za mu dan interview din kai da sauransu wanda ba zai gagara ba. Akwai dan sanda na daya zan hada shi da doctor za su ji za a kai gawan asibiti. Sai akwai binciken da ya kamata a yi za mu samu report na likita cewa ya aka yi mata mutu. An yi poison ɗinta ne ko kuma da ƙarfi aka kashe ta. Ka gane ai. So muka je muka samu wannan report din daga nan kuma sai mu ga abin da ya kamata. Su mutum biyu suna nan? Labai sun tashi. To ina buƙatar su da Allah da record din. Amma na fi buƙatar record din ma yanzu don da shi za mu tafi. In ba za ka damu ba gobe sai in. Ba zai ba sai mun je office. Hayya ku baki dan pasta beka. Ayya. Sinadarin pasta beka. Sinadari mai inganci. Sinadarin pasta beka. Mai gyara fulawa ta yau daɗi. Sinadarin pasta beka. Buredi ya kyau ya laushi. Sinadarin pasta beka. Masu gidan buredi gana kuwa. Sinadarin pasta beka. Masu fanke gana kuwa. Sinadarin pasta beka. Masu gurasa gana kuwa. Sinadarin pasta beka. Shi zai gyara taka. Sinadarin pasta beka. Ya karo dan kwanta. Sinadarin pasta beka. Sinadarin pasta beka. Wasu kuje ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shaka. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shaka. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shaka. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shaka. Masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani. Sinadarin pasta beka. Shi yasa aka yi pasta beka da yanzu nake nuni. An haɗa shi da inganci. Dan kare lafiyar al'umma kar ta rauni. Sinadarin pasta beka. Shi sinadarin pasta beka ka saka dan ya gyara fulawar ka. An haɗa shi da inganci. Masu gidan buredi ku zo ku siya dan kyautatawa al'umma. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Zai sanya fulawar ka ta yau danko ta yi auki. Sinadarin pasta beka. Kuma in an kai buredi da shi zai daɗe abun ban mamaki. An haɗa shi da inganci. Sinadarin pasta beka a gun fulawa ya zama to sarki. Sinadarin pasta beka. Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki. An haɗa shi da inganci. Fulawa ta yau a wuki ka samu riba ba shaka. Sinadarin pasta beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. An yaushe a satet ne kun gan shi ku kalle shi. Sinadarin pasta beka. A farashi mai sauki inganci ba tamkar shi. An haɗa shi da inganci.
kuma ga kara lafiya da sarrafinsa akwai kamshi. Sinadarin Posta Beka. Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi. An haɗa shi da inganci. Sinadarin Posta Beka karshe ne ba tamkar shi. Sinadarin Posta Beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Sinadarin Posta Beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Sinadarin Posta Beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Sinadarin Posta Beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Sinadarin Posta Beka. An haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka. Posta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Posta Beka Improver, sinadarin fulawa mai inganci.